yanda ake yi idan kana da kuɗi ya kai miliyan 2 ɗin da wani abu, kamata ya yi ka raba dukiyar kashi 40, kuɗin kashi 40. In ka kasa kashi 40 sai ka cire kashi 1 sai ka ba wa Allah kawai. Shi ne, ko ka samu mana, kai ma alƙali ne, ya kamata a ce ka san nisabin zakka na bana. Yana nan a gaba malam, a gaba yake. Miliyan 2 da nawa? Na'am? Yawwa, liman ya ce miliyan 2 ne da 700,000. Ina jin limamin yana da kuɗi gaskiya, ya tara su ya zuba ya aje. Dama an ce kai ma ba dama ne, akwai abubuwa a ƙarƙashin ƙasa. Miliyan 2 da 100,000 nawa kaga ya zauna ba Allah. To tashi malam, baka da kuɗin zakka, tashi ka faɗa. Kawo nan. Ai shine amfanin waɗannan kalandun. Miliyan 2 da 700,000 da wani abu. Duk wanda ya tara wannan kuɗi, to akwai hakkin Allah tabaraka wa ta'ala a ainihin kansa. Gashi nan miliyan 2 da 78,832 da kwabo 42. Kenan wanda yake da naira miliyan 2 da 100,000 shikenan zakka ta haushi kuma zai bayar. Nawa zai kasa? Kashi 40 zai kasa, sai ya ainihin wato bayar da kashi 1 kadai. Shine hakkin Allah. Ina jin a wannan wa'azin da muka yi akwai wasu masu kwabbai da kuɗin citta a ƙarƙashin ƙasa ba sa ba da zakka. Shi yasa watakila ya ji wa'azi ne ya ce bari ya ba da zakka. To kar ka manta, an ka ba da zakka ka zo ka taimaka a ƙarasa wannan masallacin, a mana silin, a mana fenti, a sa mana kafet mai lafiya. In na sake dawowa baɗi in zo in gan shi gangariya. Wannan ya nuna cewa ka ji wa'azi. Allah ya ba mu dacewa.